magaje bichi kuwanta la kawane Yusuf magaje bichi atai mafanna jariyata diti Yusuf magaje bichi agaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana mutan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba Yusuf magaje bichi agaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da kan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba bismillah Allah sarki na sanya farko kada mun baiwa basira dan nai karako namijin zaki fare kana da halin gurgo da kake gyara kasar mu dan da zamto farko da zaman ka biji diji yanzu mun zo farko kai aiki na kore kasar mu dan mu ji dadi Yusuf magaje biji a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da waraka mahasadar ka ba za su shigo Yusuf magaje biji a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da kan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo mutaka na zan yo gare ka mai kaunar mu kai kayo gyara kasar mu dan a yau mun huta kai yaki da su yan ta'adda yau mun huta kai hani da ta'addanci yau kasa ta girma shaye shaye kana matasa duk sun huta ba kamar ka kasar mu haƙiƙa yau mun huta kai aiki na ƙwarai bitin mu sai kai ƙari kai ceto na kasar mu Allah sa alkhairi namijin zaki ƙwarai mutane sai alkhairi tsara tsaran kadiji an kasa mun yi gani Yusuf magaje biti a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba Yusuf magaje biti a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da kan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba magaje biti Yusuf magaje biji mace makon Najeriya ta diji Yusuf magaje biti a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da kan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba sai kun ji bayanai na madidi Allah on hukuma min handa milabi ya sama bandara be fulbe on ki laidi na Najeriya mu wani sai tokken doka tumbali ko inan laidi min onani en tokkuma dillen Ankoton ardi den onani ankoton tokko den onani jaden leydi men onani jogi do mahalla ongi debbo mako e walle mo onani sai kawten hore ongi bandira be fulbe onani en tokku mo jodo den jam Yusuf magaje bace a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba Yusuf magaje biti a gaida sarkin hakuri Yusuf magaje Allah ya karo ya wankwana da kan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahasadan ka ba za su shigo ba mai tsoron Allah na kwarai do da yan ta'adda mu sani ya hana ki da nakan a kasa ya fitatta ki bandit a kasa ya ji har barno ku ji yanzu farau ku laika ku gani har san kwata suma Yusuf magaje biti a gaida sarki
Yusuf magaji bici a gaida sarkin hakuri Yusuf magaji Allah ya karo ya wankwana mutan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahassadan ka ba za su shigo dona mutanen banza sun dan kasuru ga da gudu su zubar da makaman yaki don kasar mu ta zauna lafiya mu zauna lafiya Yusuf magaji bici a gaida sarkin hakuri Yusuf magaji Yusuf magaji bici a gaida sarkin hakuri Yusuf magaji Allah ya karo ya wankwana mutan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahassadan ka ba za su shigo ba Yusuf magaji bici a gaida sarkin hakuri Yusuf magaji Allah ya karo ya wankwana dukan jama'ar kasar mu sun yabi mai girma da waraka mahassadan ka ba za su shigo ba Barten Arewa Record.